na fan jirgi da bakon gere sai gogage takai sahabi ya uga sai ba su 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 ba takai auren giwa ba abin da ba zai tauna ba karfan jirgi da bakon gere sai gogage in sahabi ya uga sanata ba su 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 ba auren giwa sakura to ashe sanata an kai ran da kake ba wai ba hauren giwa ba abin da ba zai tauna ba karfan jirgi da bakon gere sai gogage sahabi ya uga sanata ba su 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 ba dan karati ku ba ni guri in bugo gangata in sahabi ya kule sanatan da yake mana gata kai ne komai da kai talakawa mun karabauta har karna ma in ba ku jini ba a je kwata ba aha hauren giwa ba abin da ba zai tauna ba karfan jirgi da bakon gere sai gogage to sahabi ya ashe ne ta ba su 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 ba da ja sun da dole su bar maka don ka girma kai ne gwarzo gararin ne bijimin shani ma kai kauce yaro gaban ka ga su mazajen fama in sahabi ya kone sanatan da ba zai gaba ba hauren giwa ba abin da ba zai tauna ba aha karfan jirgi da bakon gere sai gogage sahabi ya uga sanata ba su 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 ba ga mai kyauta da bai kama da marwata ba shi ne sanatan mu wanda san bai yi cuta ba kun san halin kwarso ba za su yi ma gaskiya da amana shi sahabi ba daga nan ba muje hauren giwa ba abin da ba zai tauna ba karfan jirgi da bakon gere gogage sahabi ya uga sanata ba su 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 ba na ji mutanen kaura suna yabo da kirari giwa annashin kafin da ka daukowa na suwa ga birnin magadi sun laƙaba maka zakin kowa durmi suna tsalle sanatan mu sahabi mai gajiya ba hauren giwa ba abin da ba zai tauna ba karfan jirgi da bakon gere sai gogage muje sahabi ya uga sanata ba su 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 ba in shafin farko kane sanata mai san addini dan sarki shi yake gwada mana dama da hauni taimakon da yake wa masu ƙarfi ina mai rauni kun san sanata sahabi ya uba zai yi zubin ba ashe hauren giwa ba abin da ba zai tauna ba karfan jirgi da bakon gere sai gogage sahabi ya uba sanata ba su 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 ba to ashe su dage da sun kuluto an gama gawa kullum aikin su ya za su yi su biyu da adawa yan bakar tafiya ba karfi kuma ga su da tsiwa kun san sanata sahabi ya uba zai yi zubin ba sai hauren giwa ba abin da ba zai tauna ba takai karfan jirgi da bakon gere sai gogage sahabi ya uba sanata ba su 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 ba ko mushe na gizaka ba za shi jawo gurin karnai ba su kwa samarin bera a bar su dan ba su kai jinda ba ga sahabi ya uya ta gari ba don kwata ba Allah sarki a halin kware ba don gabu ba hauren giwa ba abin da ba zai tauna ba muje karfan jirgi da bakon gere sai gogage ashe sahabi ya uga sanata ba su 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 ba lalatacce abin kware ba aiki ne ba su dan gwalalo ba za su yi komai na yabo ba
karni na siyasa ba za ku ce kada ai gasawa gasa na kan sahabi cikin dubu baka san tantawa hauren giwa ba abin da ba sai tauna ba farafan jirgi na ba wangere sai bobege sahabi ya uga zama ta ba su susu ba Allah ya baka jajircewa baka da ganda ko a sangaya arera talawa sai mai hada ga ganyen karbo ai magani sannan ai gauda sahabi ya kone mabuta ba yan gangan ba muje hauren giwa yawa ba abin da ba sai tauna ba ashe sharafan jirgi ya ba kwangere sai bobege haka sahabi ya uga zina ta ba su susu ba barbezan waka ne da baiti ya babana kafin hannu ba za shi mallaki hasken rana tafi in garma gaba kake kuma tsaga ɓauna sahabi ya kone sanata ba shasha ba ashe hauren giwa ba abin da ba sai tauna ba farafan jirgi ba kwangere sai bobege sahabi ya uga sanata ba su susu ba jarumi ka mu je rabbi ya yi maka ga alfarma intar na gin makiya ina magauta kai musu girma babban sanata sannu kada kai ke fasa koma da zan fara yau sahabi ya uba ai ya kai ma je hauren giwa ba abin da ba sai tauna ba farafan jirgi ka ba kwangere sai bobege ashe sahabi ya uga zina ta ba su susu ba ba zan manta ba Alhaji Usman sahabi bai yi halin wasawa zargin shanu na kaura kun ya kashe kuriwa kai amana ne gurin sanatan masahabi babba aha hauren giwa ba abin da ba sai tauna ba farafan jirgi ya ba kwangere sai bobege sahabi ya uga zina ta ba su susu ba kai da mai gida sahabi wahadin Allah ne sarkin shanu ashe matsayinka abin kalla ne hadari malafa ta duniya babbar gayya ne Allah ya kara karama mana kai ba wai ba yawa hauren giwa ba abin da ba sai tauna ba farafan jirgi ta ba kwangere sai bobege sahabi ya ashe sai ta ba su susu ba gani da gaisuwa gaba daya suma kamar su Alhaji Nasir sanata ba zai manta ba takatar ya balla gwaram albarka gwani na ga sani sa da gun sanata duka kun yi bajinta gaisuwa gun Abba Isa gudunmawar ka da girma su Raja Batola kaga ba za a raba ma da kai ba Alhaji Gado an ga sakon ka ba zan manta ba Erbai Turoma a Alhaji Sani mai shadda ba zan manta ba na Madina Iliya yan amana gun sanata ne mai gida Usman Muni ba ai tabiyar ba kai ba sanatan masahabi ya ugar na kake hana gawa yawa hauren giwa ba abin da ba sai tauna ba farafan jirgi ta ba kwangere sai bobege ba zai tauna ba karban jirgi ta ba kwangere sai bobege sahabi ya uga sanata ba su susu ba hauren giwa ba abin da ba sai tauna ba farafan jirgi ta ba kwangere sai bobege sahabi ya uga sanata ba su susu ba hauren giwa ba abin da ba sai tauna ba farafan jirgi ta ba kwangere sai bobege sahabi ya uga
Sana taba susu suwa.